gashi ana wata sai ga wata. Lalle gaskiyar 'yan iya salon magana da suke cewa lamarin duniya yana da wuya sannan kuma yana da ban tsoro. A wani kaulin kuma sukan ce yau da gobe ikon Allah. Wai inda ranka tilas ka sha kallo. To jama'a yau a jihar Katsina da alama kallo yana neman ya koma sama. Domin kuwa abin da muke jin waiwai daga wasu ƙasashe na nesa da mu a doron duniya ya iso a birnin Duk inda wasu 'yan mata su biyu suka sha shagalinsu domin sun yi alƙawalin auren junansu kuma alƙawalin nasu ya cika domin kuwa sun cika burinsu a ranar sallar nan inda suka sha shagalinsu suka aura ma junansu sai dai kash babu wani limami da ya shaida wannan abu wa iyazu billahi sai mu ce Allah ta'ala ya kawo ɗauki. Dalilin faruwar haka ya sa muka fantsama gari domin jin basi daga bakunan al'umma. Malam Muhammadu Shitu shine babban kwamanda mai ladabtarwa a hukumar Hizba ta jihar Katsina. Ga kuma abin da yake cewa da bakinsa. Amma ina so ku sani cewa babu wani abin da Hizba ta jihar Katsina take iya yi a yanzu domin mutane ne masu buƙatar zaman lafiya dole sai mun sanar da shugabanni ga al'amuran da dan su ne haƙƙin yara ta a kansu kai tsaye. So mu ba za mu iya ɗaukar mataki ba kai tsaye a mu sai mun gabatar da irin waɗannan al'amuran da suke ainihin faruwa a gare su so sannan ainihin wato al'umma za su ji respond na Hizba akan irin waɗannan musibin da suke faruwa wanda al'umman jihar Katsina za su kalli cewa kamar Hizba ba ta yin komai akan irin waɗannan abubuwa da suke faman wato faruwa. Haka ma wata matashiya mai suna Aminatu Musa ta tofa albarkacin bakinta. Ita ma ga abin da take. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan al'amari ne wanda sai dai ka ji labarin shi a kasashen waje. Yau gashi har ya shigo ƙasa ta Najeriya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani fitaccen malami kuma almajiri shi ma ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan lamari. A wani ma ba ma kai a ce ga hadisi ba ko nasi ga alkur'ani a zahiri a fanki kuma da bala kun minan nisa'i masna waslasa warga. To a wannan aya abin da take nunawa fanki kuma da bala kun minan nisa'i kaga minan nisa'i ku mazaje ku aura kenan daga mata ko wato kan mu shiga maganar ɗaya ko biyu ko uku tunda bayani ake so a samu akan wato ainihin auren jinsin kaga daidai ga wannan aya wannan wani abu ne wanda kai tsaye Allah ya hanta shi alkur'ani. Daga bisani mun samu tuntubar wani malami shehin malami Malam Rabilu Saleh Suleiman na'ibi a masallacin sakatariyar gwamnati ta jihar Katsina. Allah tabaraka wa ta'ala dama ya gaya mana a cikin alkur'ani inda yake ce mana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. wannan a takaice dai yana nuna mana cewar ka gani ta hanyar mace da namiji Allah ya watsa al'umma a doron ƙasa. Rabiu M Yaro daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya.